Wato bisa ga tsari irin na mu Nijar, wato ina kira ga malamai baki daya musamman na Najeriya da shugabannin nan su da masu ikon su wato su tsawatar da junansu su yi kuma adalci wa junansu iri yadda tarbiyya take taɓarɓare musu yadda baka zato. Za ka ganin mu a nan Nijar ba za ka samu yaro ba karami abin da ya kai shekara 20 zuwa abin da ya sama inda zai ɗauko hoton wani ɗan siyasa ko hoton wani malami ko hoton wani shehi ya aza a bayansa ya zage su. Ba a samu haka a Nijar. Har ko idan mutum ya yi haka a Nijar ran nan ba shi ba ko uwayensu ba za su kwana a gidajensu ba. Kenan mu ba za ka samu a ce wannan ɗan izala na ya ɗauko hoton wani shehi ya kafa ya zaga. A Nijar ba a samu haka. Ba za ka samu a ce wannan ɗan ɗarika ne ba ya ɗauko hoton wani malami daga cikin malaman izala ya aza ya zaga. Ba a samu haka a Nijar. To abin ayat tambaya, don me ake samu haka a wajen kuku? Ya kamata mayya su binciki kansu, malamai su binciki kansu, shugabanni ne su binciki kansu, masu iko wani irin rashin adalci ne to daga wajen ku, ko ana iya fara samun zagi ne da mummunan magana daga malami yana bisa mumbari. Sai ka iske malami yana koyar da mutane hankali kuma sai ya kira sunan wani mai iko ko ya kira sunan wani malami dan uwarsa ya zaga. Wannan bai kyautu ba. Kenan watakila yaran nan sun samu koyan zagi ne daga gare ku mayya malamai daga gare ku yara sun ku samu koyan zagi. Ban ce muku bangaren izala ba, ban ce muku bangaren dariƙa ba, a'a kenan kowane ne dai wato ainihin yadda tarbiyya ta tabarbare muku za a samu yaro ko nono bai hita ba sai ya ɗauki hoton wani babban malami ko hoton wani babban shehi. Abin tausayi sai ka gani yana zagin su. Daga waye? Qul huwa min inda anfusikum, daga wajen ku na shugabannin ne. Ya kamata malamai ku gyara tarbiyyar kanku, malaman Najeriya, kakin yara ƙanana su yi koyi da kowa. Ya kamata masu ikon Najeriya kuma ku kwatanta adalci, yara ƙanana sai su yi koyi da ku. Amma mu a nan Nijar ba za ka samu yaro ƙarami wanda ko nono bai hita ba ya ɗauko in ɓangaren izala na ya ɗauko hoton wani malami daga cikin shehin nan ɗarika ya zaga. Babu Nijar. Kuma ba za ka samu ɓangaren ɗarika ba wani yaro ɗan ɗarika ya ɗauko hoton wani malami daga cikin malamai izala ya zaga. A nan Nijar babu. Har ko idan mutum ya yi kuskure ya yi haka mu a wajenmu to ranar ba zai kwan gidansa ba. Ba shi ba ma ma'aikansa ba za su kwana gidajensu ba. Take da suna wani wanda ake fata ya zama iko ka zaga. Kana son ka naka samai daraja ta kai ko ina taka daraja ta malantaka, kar ka zage shi. Wato ka bi hayya ta shirye shi. Hatta ma a matsayin da kaji ana cewa ba a son malamai su yi siyasa, yanda magana ta mai kyau. Domin idan malami ya shito ya nuna cewa ga bangaren da yake cikin siyasa a hili kamar ya zubar da duk kiman malantaka na. Kar ka manta waɗannan da kake son ka shawa ko waɗanda kake son ka yi hulɗa da su a cikin bangaren siyasan nan tana da ƙarfi kuma dukkanin su ba masu ilimin addini ne ba ai. Kenan wani ma zai hito ya zage ka, ya zage aqidar da kake akai. Ba a hana ka ba matsayin ka ɗan ƙasa ka je ƙuri'anka, amma ka hito a fili cikin zakarru waɗanda suke fafatawa, kana musu addu'o'i a fili, kana musu kamfai a hili, matsayinka mai daga sauti na alkurani duk duniya ta san ka, kamar kana zubar da kimar karatunka ne. Kuma abin ba zai shahe ka, zai shahe ma al'umma da dama waɗanda suke da aƙida mai kyawu. Kenan wannan ma shi ma in ƙoƙari gare ku haɗa ƙarhi da ƙarhe, ku buɗe fati naku ku buɗe shi. Amma kar ku bi wani bangare ku hito a fili, wanda duk shi na yasa kima al'amarin yana ta lalace muku. Wallahi yana ta lalacewa. Matsayin ka malami mai addini mai kira zuwa ga addini, ga irin wannan bai kamata ka waru bayan zuni ba. Duk da 'yan siyasa da masu iko duk da sai su ƴaƴanka na duk sai dai su komo bayan ka, sai in wuta ta ce ya kai nan ta kai gare su. To shi yasa kake ganin a duniya da malami zakaru na siyasa sun hito, malami ya ɗauki ɗai yana mai kamfai, duk kimarsa sai ta zube, kimarsa za ta zube. Za a hito a ga yi magunguna lala ko akan malamin din. Wallahi ku sa nazari cikin wannan magana da ni muku. Ai za ku keɓantawa da su duka 'ya'yanku ne, ko ne ku zo ku yi masa addu'a, ku mai magunguna na alkhairi,
kuma ku yi mai fata ta alheri kuma ku aza shi bisa turba mai kyawu. Shi ma wannan ku yi masa haka nan. Kaga kowane bangare ya ci iko dole ya dama da kowa. In ma duniya kuke so kaga dole sai ya ba ku duniya din. Amma a hili ku hito ku nuna ga bangaren da kuke so, matsayin ka malami wanda yake jagorar duniya baki daya. Baka cuci kowa sai kanka ba, kuma zaka gane illan wannan. Illa zai ja maka. Kuma illa inda za ta tsaya da ke za ta tsaya bisa ga dukkanin jama'a baki ɗaya waɗanda kake da'awan aƙida ta kwarai tare da suwa. Wannan nasiha ta zuwa gare ku malaman Najeriya, ku malaman Najeriya. Kenan ku ji tsoron Allah. Ai akwai sarwan malamai da dama waɗanda na tabbatar da suna muku nasiha akan wannan. Kaga za ku tashi yanzu ku hoɗi magunguna lalaku ga wani bangare wanda ba ku so. Gobe kuma shi kenan iya zo kuma ku hoɗi magunguna na kwarai sai mutane su gane kenan ko ba ku sa aikin da kuke yi ba.